عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا أخي يا مسلما أهوى. Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da kulawarsa da karewarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Wanda Allah ta'ala ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salati da ɗaukaka da daraja da girmamawa da ƙauna ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa masu girma, da waɗanda suka biyo tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Mun kwana a baya inda muka shiga bayani akan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama inda ya taso cikin garin Makka. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya nemi mana bayani akan nasabarsa a wani hadisi da ya inganta a cikin Sahihul Jami'u Sagir mai lamba ta 3220 da mai lamba ta 3218. Yana cewa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun adama ila an waladani ummi wa abi wa lam yusibni min sifahil jahiliya shay'un. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yace kharajtu min nikahin, na fito ne ta hanyar aure, wa lam akhruj min sifahin, ban fito ta hanyar wato tsiya da shegantaka ba. Min ladun adama, tun daga annabi Adam ila an waladani abi wa ummi, har ya zuwa wato mahaifina da mahaifiyata suka haife ni. Walam yusibni min safahil jahiliya shay'un. Abin nan da ake yi na zinace-zinace da barna a zamanin jahiliya yace bai shafe ni ba ko ta wani bangare, la ta bangaren uwa wala ta bangaren uba. Haka nan yana faɗa a wani hadisi wanda shi ma ya tabbata a cikin Sahihul Jami'u Sagir mai lamba ta 1485. Yana cewa inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il. Allah ya zaɓa daga cikin ‘ya'yan annabi Ibrahim, ya zaɓi annabi Ismail, wastafa min bani Ismail bani Kinana, daga cikin ‘ya'yan Ismaila kuma Allah ta'ala ya zaɓi bani Kinana, wastafa min bani Kinana Quraishan, daga cikin ko banu Kinana ya zaɓo Quraishawa, wastafa min Quraishin bani Hashim, daga cikin kuma Quraishi ya zaɓo banu Hashim, wastafani min bani Hashim, ni kuma Allah ta'ala ya zaɓe ni daga cikin banu Hashim. Wannan yana cikin al-hadisu sahiha wato lamba ta 409. A wani ruwayan kuma wanda tuzo a cikin Sahihul Jami'u Sagir yana cewa ana Muhammad bin Abdullah, ni ne Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Muttalib. Yace inna Allah ta'ala khalaqal khalqa faj'alani min khairi khalqihi. Allah ta'ala ya halicci halittu ya sanya ni ne mafi nagarta daga dukkan halittarsa baki daya. Waja'alahum firqataini, kuma ya raba mutane gida biyu. Faja'alani min khairi firqatin, ya kuma bangaren da nake shi yafi daraja ko shi yafi alkhairi. Wa khalaqal qaba'il, Allah ya halicci kabilu daban-daban a duniya. Faja'alani min khairi qabilatin, ya sanya ni na fito daga kabila da tafi kowace alheri. Waja'alahum buyutan, su ma kabilun ya raba su gida-gida. Faja'alani min khairihim baitan, ya sanya kuma gidana duk yafi nagarta. Fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan, daka nafi ku nagarta a gida, nafi ku nagarta akan kaina. So daka duk halitta Allah babu mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai halicci wata halitta ba da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Shi kadai ne Allah ta'ala ya bashi darajar da bai ba kowa irin ta ba. Wani yana cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi mai lamba ta 1485. Shi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama wani ya tambaye shi yace ka ƙara mana bayani akan ka. Sai yace ni ne wato addu'ar Annabi Ibrahim da yayi, ni ne bisharar Annabi Isa da yayi, ni ne lokacin da mahaifiyata take da ciki na ta yi mafarki wani haske ya fito daga jikinta wanda ya haska katangun ƙasar Sham, wato ma'ana ya mamaye kusan duniya a wannan lokacin kenan. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya gaya mana an shayar da shi wato a wajen Banu Sa'ad, wanda Halimatu Sa'adiyya wato ita ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da muka yi bayani a baya cewa Larabawa suna da wata al'ada na bayar da ‘ya'yansu a shayar da su a ƙauye saboda su taso da fasahar yare da kuma ƙarfin hali da kuma sanin wato fasaha da jarumta
don suna ga a lokacin waɗanda suke a birni kamar ba su da irin waɗannan. To lokacin da ake shayar da shi a wajen Halimatu Sa'adiyya, a lokacin ne yake ba mu labari kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Siratun Nabawiyya shafi na 17, yana cewa an shayar da ni a wajen Banu Sa'ad. Mun fita kiwo da ni da wani yaro lokacin ina ɗan shekara 4, sai ga wasu mutane sun zo, su biyu da wata tasa ta zinare. Suna zuwa sai suka ce shi ne, aka ce shi ne, sai suka kwantar da ni, suka buɗe cikina, suka ciro wato ainihin zuciyata, suka wanke ta da wannan ruwa, sannan suka cire wata tsoka daga jikina suka jefar da ita, suka ce wannan shine rabon shedan a jikinsa an cire, da haka yanzu shedan ba shi da rabo a jikinsa. Sannan ainihin wato suka auna ni da mutum 10 daga cikin al'ummata har zuwa 100 har zuwa 1000 ina rinjaye su. To haka nan ya ci gaba da bayani, wannan yana nan a cikin Sahihu Siratun Nabawiyya shafi na 17. Sannan waɗanda suka shayar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama bayan Halimatu Sa'adiyya akwai Suwaiba, wacce ita ce farko bayan mahaifiyansa wadda ta shayar da shi, tare da Abu Salama da Hamza, waɗannan duka ta shayar da su kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad. Sannan Halimatu Sa'adiyya ta shayar da shi da ɗanta Abdallah, ɗan uwan Unaisa da Juzama wacce ake kiranta Shaima'u, da kuma abin nan an shayar da shi tare da Hamza, lokacin da Suwaiba ta shayar da su tare da Hamza suka sha nono, da Abu Salama, da haka lokacin da aka ce ya auri ‘yar Hamza, sai ce ai mun sha nono tare da Hamza, da haka ‘yarsa ‘yata ce ba aure tsakaninmu. Haka lokacin da ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nemi ya auri ‘yar uwarta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mata ita ce Ummu Salama, yace ai ba zan auri ‘yarki ba domin wato ainihin mun sha nono tare da mahaifinta Abu Salama. Haka Abu Ni'am ya ruwaito mana a cikin Dalailun Nubuwa cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace, yaya farkon al'amarinka yake? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace, renona ya kasance daga Banu Bakar bin Sa'ad, ya kasance wata rana da ni da ɗanta, ita Halimatu Sa'adiyya wacce ta shayar da ni, mun tafi kiyo, babu guziri tare da mu, sai na ce masa, ka tafi ka je ka karɓo mana guziri a wajen babarmu, wato babarsu ta shayarwa Halima, sai ya tafi, ni kuma sai na tsaya a wajen waɗannan dabbobi namu ina kula da su kafin ya dawo. Can sai ga wasu tsuntsaye guda 2 farare sun yi kama da mikoki, sun yi gurina, sai na ji suna magana waɗannan tsuntsayen, sai ɗaya daga cikin tsuntsun ya nuna ni da baki, ya ce shi ne, sai ɗayan ya ce shi ne, sai suka fuskanto ni da sauri, sai kawai na ga sun koma mutane farare da kaya farare, sai suka kama ni suka kwantar da ni a rigingine, sai suka tsaga cikina, suka fito da zuciyata, suka cire wani guntun wato jini ko tsoka guda 2, sai ɗayan ya ce wa ɗayan, ba ni ruwan sanyi da ƙanƙara, sai ya miƙo masa ruwan sanyi da ƙanƙara a cikin wani kofi, sai suka buɗe cikina suka wanke cikina ga baki ɗaya, sai sake cewa wato miƙo min ruwan sanyi, sai miƙo masa ruwan sanyi, wato ruwan Zamzam a wata ruwaya, sai suka wanke zuciyata da shi, sai ya ce wa ɗayan, miƙo mini nutsuwa, kamar wato an ɗebo wani abu ne kamar nutsuwa, sai ya miƙo ce sai ya kwarara wannan a cikin wato zuciyata, sai ya ce wa ɗayan, ɗinke shi, sai wannan gurin da suka tsaga sai na ga ya sa hannu haka sai ya shafa, wanda wani sahabi Anas yana cewa duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe kirjinsa, ina ga alamar wannan gurin da aka yi masa tiyatan da mala'iku suka yi masa. Sai ya ce wato ɗinke shi, bayan ya ɗinke shi sai ya ce auna shi a sikeli, yace sai ya saka ni a sikeli, sai aka ɗauko mutum 1000, ina kallo mutum 1000, sai aka zuba su a sikeli. Yace da yake ina kan sikeli ɗaya suna kan sikeli, sai na ga kamar za su rinjaya su 1000 nan su faɗo a kaina. Yace sai ya auna ni sai na rinjaye su, sai ce da za ka auna shi da dukkan al'ummarsa da ya rinjaye su, sai suka tafi kawai suka bar ni, sai tsoro ya kama ni mai tsanani, daga nan sai na kama hanya na tafi gida wajen babata ta shayarwa, wato Halimatu Sa'adiyya. Na kwashe labarin abin da ya faru tsakanina da waɗannan mutane duka na gaya mata, ita ma sai gabanta ya faɗi ta ji tsoro, ta ɗauka ko wani abu ne zai shafe ni, sai ta ce ina nema maka tsari da Allah. Sai ta ɗauko ni ta dawo da ni, ta ɗauko raƙumi ta ɗora sirdi ta hau, ta ce min na hau baya, ta goya ni akan wannan raƙumi, sai muka kama hanya muka taho cikin Makka. Muna zuwa sai ta ce wa mahaifiyata, ga amanar da kika bani na dawo miki da ita. Sai ta kwashe labari ta ba wa mahaifiyata na abubuwan nan da ya faru, duka bata rage mata komai ba, ta ce to don kauda wani abu ya shafe shi a gurina, shi yasa na dawo miki da amanarki.
wannan yana nan a cikin as-sahiha hadisi na 373 na wannan abu da ya faru. Man ahwa wala yahwani qalbi baka mutasailan an ikhwati al-imani afwan. Mun yi bayani cewa mahaifin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya rasu ne a Madina, kuma kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu kamar yadda mafi ingancin riwaya ta nuna. Duk da wasu malamai sun ce bayan an haife shi ne, wasu ka ce a'a bayan an haife shi ne ma da wata 6 ko da wata 20, wasu ka ce da wata 17, wasu ka ce a'a da cikinsa an kusa haihuwarsa. Wannan shine kaulin da ya fi rinjaye, kamar yadda aka ce mahaifinsa Abdul Muttalib ya tura shi ya je kasuwanci Sham. Bayan sun dawo daga kasuwanci sai rashin lafiya ya kama shi a Madina, sai ya sauka a nan wajen ƴan uwan mahaifiyarsa a nan Madina ya jinya, kuma a nan ya rasu, aka binne shi a wani gida da ake kiransa gidan Mugira, wanda har yanzu yana nan kabarin a Madina. Ita kuma mahaifa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta rasu a wani gari da ke tsakanin Makka da Madina wanda ake kiransa Abuwa'i. Yana nan wato daga Juhufa kilomita 23 ne. Ana aka binne ta bayan ita ma ta je Madina ta ziyarci wato ƴan uwanta, ta dawo, Allah ya mata rasuwa a wannan guri aka binne ta. Kenan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyarsa duk sun rasu ne ba a cikin Makka ba. Wannan a cikin Madina, wannan kuma akan hanyar zuwa Madina, ya fi kusa da Madina, tsakaninsa da Juhufa wato kilomita 23. Bayan rasuwar mahaifin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ko bayan rasuwar mahaifiyarsa, sai rauninsa ya kacankam ya dawo hannun kakansa. A lokacin yana ɗan shekara 6, wata ruwayan an ce ɗan shekara 7 ko 8, amma dai mafi rinjayen ƙauli shine yana ɗan shekara 6 ne da watanni, wato ko zuwa 7 a lokacin da reno ya dawo kakansa. Kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa ƙauna ta ƙoli kuma ya kula da shi. Shi ma ashe bai daɗe ba, yana ɗan shekara 8 ko 7 da rabi sai Allah ya wa kakansa rasuwa. Kafin ya rasu sai ya kirawo ɗansa Abu Talib ya ce, zan baka amanar ɗan nan nawa Muraya. Kaga mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, kuma gani ni kakansa, ni ma gashi Allah zai mun rasuwa. Naka ka riƙe shi, ka kula da shi kamar yadda za ka riƙe ‘ya'yanka ko fiye da haka. Da haka yewa shi Abu Talib wasiya, da haka sai renan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya dawo hannun wato ainihin Abu Talib, ya ci gaba da kulawa da shi har ya zuwa lokacin da ya kai shekara 10. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 12, tunda mun yi bayani babbar sana'ar Larabawa bayan kiwo shine kere-kere da cinikin fatu da kuma rihlatu shita'i was sayf. Wato suna zuwa ƙasar Yaman, suna zuwa ƙasar wato ainihin Sham domin kasuwanci. To lokacin da ya kai shekara 12 sai tafiya zuwa ƙasar Sham ta kama shi, wato Abu Talib zai yi tafiya. Don haka a wannan tafiya ne sai ya ga ba zai iya haƙuri ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gida ba, ya kamata ya ɗauke shi su tafi tare. To sai ya ɗauke shi suka tafi. Sun kama hanya suna tafiya, sai suka sauka akan hanya a gidan wani mutum da ake kiransa Bahira ar-Rahib. Bahira ɗin da sun ce ba Nasare ne, sun ce ba Yahudi ne, sun ce a'a daga cikin kabilar Laraba yake, amma ya yi karatun Attaura da Injila ya fahimce su da kyau. To wannan babban malami yana hango su, da can duk sanda za su wuce kusa da shi baya musu ma magana, amma yana hango su sai ya taso ya tare su, wato ainihin ya musu abinci, ya ce musu a cikin ku da Allah ina muku tambaya, na ga wata alama da wani yaro da sauransu, waye baban wannan yaron? Sai Abu Talib ya ce ni ne. Ya ce a'a, ba kai ne babansa ba, in dai shi ne wanda nake zato to mahaifinsa ya rasu. Ya ce ni dan uwan mahaifinsa ne, mahaifinsa ya rasu. Ya ce to shawarar da nake baka, wannan yaro ka koma da shi gida, kada kai wannan tafiya da shi, domin na ga alamomin da muka karanta a littafinmu na cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana, na ga duk sun bayyana, suna bayyana alamomin tare da shi. Don haka kada ka ƙarasa da shi Sham, akwai Yahudawa da Nasara wanda sun karanta tafansu, sun fahimta, kuma sun san za a aiko annabi, za su gane shi da wannan sifa, kuma ainihin wato za su fuskanci matsala tare da shi. Sai ce to me ka gani? Yace akwai alamomi cewa na ga bishiyoyi da duwatsun da suke wannan guri, wato suna nuna alamar gaisuwa gare shi, wanda ko mun karanta a littafinmu idan annabin ƙarshen zamani ya bayyana za a ga waɗannan alamomi tare da shi. To sai ya tafi ya je ya kawo musu ruwan sha. Yana tafiya shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi ya je ya sauke wa raƙuma sirdin da ke kansu. Yana fitowa cikin rana daga inuwa, sai aka ga girgije ya taho ya ne masa inuwa aka. Yana bin sa duk inda ya girgijen nan, yana bin sa ya ne masa inuwa.
to yana dawowa sai ya zo ya tarar jama'a sun cike gurin da za a zauna. Yana zuwa ya zauna ga girgijen ya masa inuwa sai ko bishiyar da take yankin ita ma sai duk inuwoyin da suke gurin sai suka karkato suka yi inuwa tare da shi. Sai Bahira ya ƙara tabbatar musu cewa kun ga abin da nake gaya muku game da wannan yaro, wato cewa ne sayyidul alamin ko kuma rasulu rabbil alamin, kamar yadda yazo a cikin sahihu siratun nabawiyya na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani shafi na 29, ko kamar yadda yazo a cikin Baihaqi da kuma asiratu sahiha na Dr. Akram. To wannan daga nan ne wato ainihin sai Abu Talib ya yadda cewa zai dawo da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wato gida, ba zai ci gaba da tafiya da shi ba. To wannan shine dalilin dawowar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama wato ainihin gida, su kuma suka wuce kasuwancin su, shi kuma ya wato bar shi a gida. musliman ahwa wala yahwani qalbi baka mutasailan. Kamar yadda muka yi bayani cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya samu kulawa sosai ta waɗannan ɓangarori bayan rasuwar mahaifiyansa, sannan kuma mun ga wacce ta ci gaba da renansa, akwai Suwaiba, akwai Halima, akwai Shema'u, sannan akwai Ummu Aiman wacce ake kiranta Barakatul Habashiya, wanda asali baiwa ce wanda ya gaje ta daga mahaifinsa. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan musulunci ya zo ya aurar da ita ga wato Zaid bin Haritha, wanda ita ce ta haifi Usama. Har ma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yawan kai mata ziyara. Bayan wafatinsa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suna yawan kai mata ziyara. Wata ran da suka same ta tana kuka, suka ce, kukan me kike yi yake Ummu Aiman albarakatul Habashiya? Tace, ina kuka ne wallahi ba dan ban fahimci cewa abin da Allah ya tanada wa annabinsa a lahira ya fiye masa abin da ke duniya ba. Ina kuka ne saboda yankewar wahayi. Suna jin haka su ma sai suka barke da kuka. To wannan ita ce wato ake kiranta Ummu Aiman, wanda asali baiwa ce da ya gaji ta daga wajen mahaifinsa, kuma daga baya ya aurar da ita ga Zaid bin Haritha, kuma ita ce ta haifi Usama, wanda ake kiransa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Muslim da Ibn Sa'ad da Abu Nu'aym a cikin Hilya da Ibn Majah duk su rawaito wannan bayani. To Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda muka bayani a wancan hadisi ya fito daga cikin ammomi da dangi, domin ammominsa maza sun kai kamar 12 banda kuma mata. Akwai Hamza ɗan Abdul Muttalib, sannan kuma akwai Abbas ɗan Abdul Muttalib, akwai Abu Talib, akwai Abu Lahabin, akwai Az-Zubair, akwai Abdul Ka'aba, sannan akwai Al-Muqawwim, akwai Dirar, akwai Qusam, akwai Al-Mugira, ana yi masa laƙabi da Hajal, sannan akwai Al-Qaidan, sunansa Mus'ab ko Naufal, sannan akwai Al-Awwam. Waɗannan duka ’ya'yan Abu Abdul Muttalib ne, kuma dukkaninsu yayye ne da ƙannai na baban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan akwai kuma mata waɗanda suke su ma duka sun fito daga zuriyan Abdul Muttalib, waɗanda suka zamo kamar su ne ammomi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata. Akwai Safiya ‘yar Abdul Muttalib, akwai Atika, akwai Barratu, akwai kuma Arwa ‘yar Abdul Muttalib, akwai Umaima, akwai Ummu Hakim, duk waɗannan ‘ya'yan Abdul Muttalib ne, waɗanda daga cikinsu yadda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, ita wato Safiya da kuma Atika da Barratu an ce waɗannan duka sun riski musulunci kuma dukansu sun musulunta, kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad da Ar-Rahiqil Maktub. Waɗannan su ne kamar dangogin uba na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. To wasu na tambaya cewa me yasa ake kiran Abdul Muttalib da sunan Abdul Muttalib, kamar bawan Muttalib kenan. To asali shi Abdul Muttalib sunansa wato Shaiba ɗan Hashim, shi Hashim kuma sunansa Amru. Dalilin da yasa ake kiransa Abdul Muttalib, shi Hashim wanda shine Amru, wanda ake kiransa Banu Hashim. Hashim shine ya fito da Larabawa tafiya zuwa ƙasar Sham da zuwa ƙasar Yaman domin kasuwanci. To wata rana ya tafi Makka sai ya auri wata mata da ake kiranta Salma a Madina. Bayan ya bar Makka ya je Madina ya auri Salma. To ya tafi kasuwanci ya dawo ya sauka a Madina wurinta, sai ya zama tana da ciki. Da ya sake komawa kasuwanci bai iso Makka ba, sai Allah ya masa rasuwa a ƙasar Falastin a garin Gaza. To wannan mata tasa Salma wacce ita ta haifi Abdul Muttalib wanda sunansa Shaiba. Da Allah ya masa rasuwa a can yana da ’ya'ya guda 8, maza 5, mata 3 waɗanda suke zaune a Makka. Sai ɗan uwansa Muttalib, wanda shi Muttalib ɗin nan ɗan uwa ne ga Hashim, sai ya ji labari cewa ɗan uwansa fa lokacin da ya rasu ya bar matarsa Salma a Madina kuma tana da cikin ɗa.
bayan ta haifi ɗan da shekara 7 sai ya je ya ce da Allah a bashi ɗan uwansa zai dawo da shi Makka. Da farko mahaifiyar ta ƙi, daga baya ta yadda ta bashi ɗan ya ɗauko shi ya taho da shi zuwa Makka. To lokacin da ya shigo Makka yana goye da shi a bayan raƙumi suna tafiya. Mutanen Makka suna hango shi, to suna sun ɗan kasuwa ne kuma lokacin ana cinikin bayi. Sai suke cewa ga Mutallib ya samo bawa, sai suke kiransa Abdul Mutallib, bawan Mutallib. Sai ya ce musu a'a ba bawa na bane, ɗan uwana ne Hashim, wanda shi asalinsa sunansa Amru, ana ce masa Hashim ne saboda yawan kyauta da yake da yawan alheri, wanda dama Hashim yana nufin wanda yake kakkarya gurasa isa miya don ya ba baki, wanda yake tatso nono ko iyanka dabba ya tari baki da wannan. Shine asalin sunan kalman Hashim, don haka ake kiransa Hashim. To da ya dawo da shi cikin Makka, shi wannan wato ainihin Mutallib wanda ya je ya ɗauko wato Shaiba ɗan Hashim wato mai suna Amru, wanda shi kuma ake kiransa Abdul Mutallib, da ya zo ya aje shi a cikin Makka, sai shi kuma tafiyar kasuwanci ya kama shi ya tafi ƙasar Yaman, sai Allah ya masa rasuwa a can. Bayan rasuwarsa sai ‘ya'yan danginsa suka haɗu akan cewa wannan wato Shaiba, Abdul Mutallib kenan wanda aka fi sani da Abdul Mutallib, shi ya kamata ya ci gaba da jagorancin wato wannan gida nasu. Da haka sai suka haɗu aka ba shi jagoranci. To wannan shine dalilin da yasa ake kiransa Abdul Mutallib, kuma da wannan ya shahara, amma sunansa Shaiba, kuma an haife shi ne a Madina, kuma Hashim mahaifinsa wanda ake kiransa sunansa Amru, shi kuma ya rasu ne a wajen kasuwanci lokacin da ya tafi wato ƙasar Sham, ya rasu a Palestine a cikin garin Gaza. Wannan shine abin da ya zo a cikin Tarihu Tabari da Ar-Rahiqul Maktum, shine kuma ya zo a cikin Asiratun Nabawiyya As-Sahiha da Siratun Nabawiyya li Sheikh Albani. Duk wannan bayani wato yana nan a cikin tafsira. To wannan shine dalilin da yasa ake dangana waɗannan ƴaƴa gabaki ɗaya ake kiransu Banu Hashim. Kun ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama kenan ta ɓangaren uwa da ɓangaren uba ya taso a cikin dangi waɗanda kuma ya sami kariya daga gare su, kuma wannan ya sa abubuwa sun masa sauƙi na da'awa cewa an san shi. Wannan kuma shine lokacin da kissar da ta zo a cikin Sahihul Bukhari, wanda lokacin da Abu Sufyan ya je ƙasar Sham ko ya tafi yankin ƙasar Sham kasuwanci, lokacin suna yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan mudda din, sai wato ainihin Hirakal ya kirawo shi yake cewa zan maka tambaya akan wannan annabi. Ya sa mai tarjama ya tsaya kusa da shi, kuma yace wasu Laraba su tsaya a bayansa. Yace in yayi min ƙarya ina so ku ƙaryata shi. Sai ce ina tambayar ka game da wannan annabi. Anan ya masa tambaya 10. Yace wannan annabi da ya fito, shin wato akwai wani wanda ya taɓa yin wannan da'awa kafin sa? Ko tambaya ta farko da ya masa yake cewa shi wannan annabi da ya fito a cikin ku, ina maka tambaya kan cewa yana da nasaba mai tsarki mai tsafta. Yace yana da ita. Yace to akwai wani da ya taɓa yin da'awar wannan annabta kafin sa? Yace a'a. Yace to akwai wato cikin danginsa akwai wani sarki? Yace a'a. Ya dai masa tambayoyi wanda a mako na gaba insha Allahu za mu ɗora akan waɗannan tambayoyi da shi wato ainihin aka yi wa Abu Sufyan da amsoshin da ya bayar, wanda suke fito mana da cewa waɗanda ba musulmi ba tun kafin zuwan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sun san da zuwansa saboda sun karanta littattafansu, kuma sun yi itirafi da wannan. Wasu sun bi, wasu girman kai ya hana su bi, wasu hassada ta hana su bi, wasu kuma wato ainihin daɗin mulki ya sa ainihin ba za su iya barin mulkin su zo su kaskanta ba, bayan da suna maɗaukaka su zo su zama daidai da kowa a musulunci. A madadin wacce ta ɗaukar mana wannan shiri Ummu Sulaiman Sagagi da shugaban wannan shiri Umar Sa'idu Tudun Wada, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa wassalamu alaikum. Imani afwan akhi ya musliman ahwa wa la yahwani qalbi baka mutasailan an ikhwati al-imani atura